Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da wannan lokaci, ni ne naku mai gabatarwa a baza uban labaru. Kamar yadda muka saba a wannan shiri na halinka jarinka, mukan dubi cikin al'umma wani mutum ne jajirtacce mai kishin na ƙasa da shi, na kusa da shi, na nesa da shi, da kowa da kowa, sai mu kawo muku bayanan shi a cikin wannan shiri mai albarka. Kar ku manta a channel ɗinmu na YouTube da muke sawa annan shirin akwai Abaza 24, Mazaje Comedian, Farin Gida 24, Jahilin Malami TV da dai sauransu. Mukan yada wa'annan abubuwa saboda duniya su shaida su gani wa'annan mutane da suke jajircewa. Shi dai wannan AA Shehu Khalifa mutum ne wanda ya san ya kamata, mutum ne wanda ya taso da taimako tun asalin tsatsansa, kuma yakan bibiya domin taimakawa. Hannunsa a buɗe yake shi Shehu AA Khalifa, kuma yakan so a zo neman taimako a jikin shi saboda ya gada. Shi wannan Shehu AA Khalifa yakan bibiyi mutane domin ya taimaka ma ba sai an biyo shi ba. To wannan shiri mai albarka shi yasa muka yi tattaki domin kawo muku shi, mu gabatar muku da shi domin kyautatawa da yake mana a koda yaushe, musamman matasa, yara, karatunsu, mata masu ciki, dattijai dai da sauransu. Ba abin da za mu ce mu Shehu AA Khalifa sai dai Allah ya saka da alkhairi. Sannan kuma a wannan shiri mai albarka halinka jarinka za mu ci gaba da kawo muku irin wa'annan hazikan mutane jajirtacce. Shehu Khalifa Allah ya saka da alkhairi. Mun gode naku uban labaru DY.